da hamayya nasaran ku na hannun ku idan ku kare rike tarbiya sha'anin ku ne kara da kawaici bangaren alkunya junan ku ku wani alki kullun ku yanzu guda ce inda kuke nufi shi din ne kun sama yanzu ba ku a kasko me zai saura ai kun gane shi aure ibada ce mai girma kun ga alkhairi ne hukuncin mana ku a sauki to burke shi zai